yakuzuna. Shekaran jiya wani dawo da maka. Allah. Ko. Ai kai yaro ne kai. Ko. Yaro ne kai haba yaro ne kai. Ni shekara ta 11 ina zuwa maka. Kaga hullar gama. Shekara ta 7 da na je makka. Aka samu wani balaraban shehu. Shi bani ita. Ani na je makka ba su ɗaya ba su ba shekara ta 11 ɗaya har 11 ina zuwa makka. Ba ina ai shekara ta 7 da muka te wani na samu wasu larabawa masu yashayen fatina suna gaba wurin nan suna wani ya bata malam Hamza na salamatu ita roshi ai mun je wurin ai a can makka muna Shekara kana zuwa maka. shekara ta 11 Wala ka nemi malam yakuzuna. 11 ina zuwa maka Shekaran ka 11 kana zuwa maka malam yakuzuna. kullar gaba can aka bani ita kaga rigaga balarabe ya dinka mana ita Amma ko ya malam yakuzuna. Ba maka kake zuwa ba. Ko da kaje maka me ake cewa ne? ban san da suka cewa ba masu jin shayin watunan na larabawan nan suna nan gaba wurin nan suna cewa wani ya haɓata malam Hamza ai ƙarya zan maka malam yakuzuna in kaje maka cewa ake labbaik Allahumma ni kuma abin da naji wani ya ɓata malam Hamza na salamatu ku taro shi wato malam yakuzuna ka nemi malama wallahi. a banza su A banza ku danna subscribe domin samun sababbin daɗaɗɗen shirye-shiryenmu na Musha dariya duniya tance rai.